Kamar yadda muka saba, kullum muna zuwa da abubuwa da suka shafi matasa domin inganta rayuwar matasanmu, domin mu gudu tare mu tsira tare. A yau ma akwai shawarwari guda uku da muka zo da su ga ƙananan 'yan kasuwa domin haɓaka jarinsu da kuma dogaro da kansu. Ya zama wajibi ga dukkanin ƙaramin ɗan kasuwa ya dage ya tsaya ya nemi ƙaramar sana'a komai ƙanƙantarta, domin ita ce hanya ta farko da zai dogara da kansa. Rashin sana'a shi yake jefa matasanmu cikin halin da ake kira na ci ma zaune, ka rasa gane inda suka dosa, wasu ma su afka cikin shaye-shaye. Allah ya kiyaye mu. Yana da kyau ga matasanmu, ga mahukunta su tsaya tsayin daka wajen samar wa matasanmu ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu. Wannan ƙaramar sana'a ita ce mataki na farko wajen da matasa za su dogara da kansu. Abu na biyu, haƙuri da yanayi a yayin kasuwanci. Ga duk mai ƙaramar sana'a ya zama dole sai ya yi haƙuri da samun da yake yi, domin kuwa haƙuri ne ke sawa mutum ya je inda yake so ya je a cikin kasuwanci. Idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to duk sana'ar da ka fara ba za ka iya ta ba, domin babu wanda ya fara sana'a lokaci guda ya samu abin da yake so. Ya zama maka wajibi kuma dole sai ka yi haƙuri ka jajirce, abin da Bahaushe yake kira da yaro ɓata hankalin dare kai suna. Muddin ba za ka yi haƙuri ba, to ba za ka iya gwagwarmaya ba. Ita kuma gwagwarmaya ita ke sawa mutum ya dogara da ƙafarsa, har ka ji ana kiran wane ko wane. Ta waɗannan hanyoyi ne muka samu mutane da yawa waɗanda rayuwarsu ta inganta kuma suka zama abin misali ko abin kwatance a cikin al'umma, waɗanda a yau idan aka faɗa za ka ji suna burge ka. Tsayawa suka yi haƙuri kuma suka jajirce, suka ɓata lokacinsu da tunaninsu da hikimomi da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu domin su inganta rayuwarsu. Hakan Allah ya taimake su har suka je inda suka je. Da ba su yi haƙuri ba, tabbas ba za su kai gaci ba kuma ba za su je inda ake buƙata su je ba. Don haka ya zama wajibi ga ƙananan 'yan kasuwa su yi haƙuri. Abu na uku, hange a yayin kasuwanci. Kar ka zama mai hange a lokacin da kake yin ƙaramar sana'a, domin yin hange yana sawa kasuwancinka ya durƙushe ko kuma ka samu tawaya a cikin kasuwancinka. Idan a ƙarƙashin wani kake, ya zama wajibi ka daina hangen irin rayuwar da yake yi, domin hangen irin rayuwar da yake yi zai sa zuciyarka ta mutu wajen neman naka. Kullum tunaninka ya za a yi ka kamo shi ko ya za a yi ka fi shi, ko kuma kana ganin cewa ai kai kake taimaka masa. Idan ka yi haƙuri, inda ya je kai ma za ka je wata rana. Babban abin da ake buƙata ka dogara da kanka, ka zama mai gaskiya, mai amana, mai haƙuri a yayin kasuwanci. Idan ka riƙe waɗannan abubuwa za ka ga ka samu nasara a cikin kasuwancinka. Amma idan ka ce za ka hangi rayuwar wani ko wani can daban, to ina mai tabbatar maka da cewa za ka yi da na sani a yayin kasuwancinka. Wannan ta sa kasuwancin matasanmu da yawa yake durƙushewa kuma ba a samun kyakkyawan sakamako a cikin kasuwanci. Domin kuwa idan har ka ce sai ka sa rigar wani, to wannan nan da kake ƙoƙarin saka rigarsa, ka sani fa ya riga ya yi nisan da ba za ka iya kamo shi ba. Ya wuce duk inda kake tunani, domin ya yi haƙuri sannan ya yi nasara. Rashin haƙurinka kai zai sa ka faɗi a kasuwanci, ka zo kana cewa an yi maka riƙon sakainar kashi ko iyayen gidanka ba su taimake ka ba. Amma idan ka yi haƙuri ka bi komai a hankali a cikin rayuwa, za ka je inda kake so ka je. Ka sani cewa kasuwanci hanya ce ta dogaro da kai. Kasuwanci yinsa yana sawa al'umma su fahimce ka. Duk inda ka je kana faɗar kasuwancin da kake yi, za ka ga al'umma suna maka wani kallo na mutuntawa da martabawa. Amma kana cewa baka da sana'a ko kuma aka ce baka da sana'a, to shakka babu al'umma za su maka kallon wanda bai san me yake yi ba. Za ka zama bari a cikin al'umma, kuma hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan kafa tamu tana kira, tana jan hankalin matasa da su zama masu haƙuri, masu juriya, masu kau da kai a yayin kasuwanci, kuma su daina hangen abin da wani yake da shi. Su yi ƙoƙarin kullum su ga yadda za a yi su mallaki nasu a cikin rayuwa. Domin haka muna kira ga mahukunta su taimaki rayuwar matasa, domin matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Na gode.